muryata. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin muryata, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna So Ya Ƙare, wanda Bilkisu Abubakar S. Bili ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, butulci, cin amana da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashanmu mai farin jini wato Salbas TV. Za ku iya danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa don samun wasu jerin gwanan ƙayatattun littattafai masu ɗebe muku kewa da samu ku nishaɗi. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki. Alhaji Hayatu ya gyara mazaunin gilashin idansa yana duban 'yarsa Fa'adu da ke durƙushe a gabansa. Yana murmushi ya muskuta kuma ya ce, ina fatan babu wata matsala bayan kuɗin ankon naku ko? Nan da nan Fa'adu ta amsa da cewa, wallahi babu abba. Sai kuma mahaifin nata ya gyaɗa kai cike da gamsuwa da cewa, haka nake so, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya buɗe ƙwaƙwalwa, a samu kuma ilimi mai amfani wanda zai taimaka wa al'ummar musulmi. Cike da jin daɗin addu'ar tashi, 'yarsa Fa'adu ta ce, amin abba, kai ma Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara kuma azarta ka, ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Amin 'yata, ya faɗa tare da juyawa ga Hajiya Fauziya da ita ma ke zaune kan kujera. To madam, mu za mu ce ko akwai wata bukata ne? Nan da nan matar tashi ta murgina kai da cewa, Alhaji kenan, bukata ta bata wuce fatan ka sauka lafiya ba. To Allah ya lamunce mana. Fa'adatu, a ɗaukar min jaka ko? Daga haka 'yar tashi ta yunkura ta ɗauki jakar matafiyar tashi. Hajiya Fauziya ma ta miƙe suka fito harabar gida, inda Sabitu direban nasa ke jingina jikin mota na jiran fitowar Alhaji. Ganin sun fito, ya yi saurin buɗe ƙofar motar, ya karɓi jakar da ke hannun Fa'adatu, ya sanya a gidan baya, sannan cikin girmamawa ya gaishe da Alhajin da Hajiya. Nan da nan Alhaji Hayatu ya shige gidan gaba da ke gefen mazaunin direba. Sabitu ma ya shiga, ya latsa malatsin da ke zuge gilashi ya yi sama. Yana ƙoƙarin tayarwa, Alhaji ya dakatar da shi, ya kuma duba Hajiya da ke tsaye ya ce da ita, ab, kin gana sha'afa, wallahi tun jiya ya ɗan Juma ya kira ni a waya, yake shaida min wai an turo Abdulkadir bautar ƙasa nan Kano. To gobe idan Allah ya kai mu zai iso, dan Allah ki sa su uwale su gyara ɓangaren baki ga baki ɗaya kafin ya iso. Ambatan sunan Abdulkadir ya sanya gaban Fa'adu bugawa da ƙarfin gaske, domin kuwa ta tsani ya zo gidan saboda bisa dalilin shige mata da yake yi, alhali ta faɗa masa ba ta san abin da yake yi mata. Ba ma wannan ne babban dalilin da ya sa ta tsana Abdulkadir ɗin ba, sai yadda yake nuna mata ya kai tsaikon da zai yi soyayya da ita, yayin da take ganin gazawarsa na yawan shekarun da ke tsakaninsu da ba su wuce 6 ba, wanda ya bata. A matakin karatu ma babu wani nisa a tsakaninsu, domin shi ya kammala digirinsa na farko, zai ma soma bautar ƙasa, ita kuma tana matakin farko, sannan tana ganinsa mara wayewa, wanda bai dace da tsarin rayuwarta gaba ɗaya ba. Gaba ɗaya dai tana ganin bai cancanta ya shigo rayuwarta ba, domin ya zama abokin rayuwarta. Abin da bai gane ba, kowace ƙwarya da abokiyar birminta. Wannan haka yake. Wasa farin girki. Hajiya Fauziya murmushi ta yi da cewa, Allah ya kawo shi lafiya Alhaji, za kuma kinsa komai insha Allahu. Daga ka ya saci kallon Fu'ada, ya kuma kawar da kai
domin ko yana matuƙar son ƙulla zumunci a tsakanin yaran nashi, musamman da ya kasance mahaifin Abdulkadir wato Alhaji Ɗanjuma da shi da Alhaji Hayatu uwa ɗaya uba ɗaya jal suke da mahaifansu waɗanda suka rasa suka bari, amma yadda yake son Fu'ada a matsayinta na 'ya mace wanda bayan Fu'ad namiji da ya zamo yayanta kuma ɗansa na farko, yana son ya bata damar zaben abokin rayuwa. Aƙalla da haka ta yi alfaharin samun gatancin mahaifi wanda da yawa matan yanzu ba sa samu damar zaben abokin rayuwa. Shi kuma yana alfaharin ya aurar da ita ga wanda take so ba tare da samun tarnaƙaƙi ba a rabuwar zumuncinsu. Wannan dalili ne yasa bai taɓa furta ra'ayinsa ga kowa ba, ya bar wa Allah zaɓi. Da haka idan ya ƙudurto akwai aure tsakanin 'ya'yan nasu, sai fatan wata rana su da kansu za su haɗa kawunansu sannan su kawo maganar gare shi. Nan da nan dai ya ba Sabit umarni da ya tayar da mota, haka ko aka yi, ya tayar ya soma ja. Hajiya Fauziya na ɗaga masa hannu sannan a hankali, yayin da Fa'adatu ta sunkuyar da kai cikin rashin kuzari da dogon lissafe-lissafen tunanin da za ta yi wa Abdulkadir kafin isowarsa su wanye lafiya. Sai da motar ta fita daga cikin gidan, sannan Hajiya Fauziya ta dawo da kallonta ga Fu'ada ta kuma ce, a'a, ke lafiya, naga cikinki yayi sanyi. Nan Fu'ada ta sauke wata wahalalliyar numfashi da ke nuni da ƙosawarta, da ƙyar ta ƙawata fuskarta da murmushi da ba shi da muhalli ta ce, lafiya lau mama, kawai dai ina kewar tafiyar abbana ne. Nan Hajiya Fauziya ta kafe ta da idanuwa cikin kallon nazari, kafin daga bisani ita ma ta yi murmushi da cewa, ikon Allah, tun ma kafin ya bar kanan anya Fu'ada wannan soyayya ba ta yi masa yawa ba kuwa? Ranar da kuka rabu kuma fa kika tafi gidan mijinki, ya zaki yi? Ha ba mama, to wannan ai na san dole ce ta saka. Nan Hajiya Fauziya ta kama hannunta da cewa, to wannan din ma sai ki saka, dole ce ta saka, kin ji? Mu je ciki ki haɗa wa yara abinci kada su dawo, suna mana rakin yunwa suke ji. Daga haka suka wuce cikin gida abinsu. Wannan ranar cikin rashin sukuni Fu'ada ta yi shi saboda fargaba da damuwa. Duk yanayin da take ciki Hajiya Fauziya na fuskantar ta, hakanan sai ta ki amincewa da uzurin da 'yarta ta kafa da farko na cewa kewar mahaifinta ce ke damunta, domin tun wayewar gari cikin kuzarinta take. Amma ta fuskanci tun lokacin da Alhaji ya ambaci zuwan Abdulkadir ne ta sauya kwarai da gaske. Babu shakka tun da daɗewa ta lura da yadda Abdulkadir ke jan Fu'ada a jiki. Duk wani abu da ya shafe ta yana nuna zaƙewa a kai, sai dai bata taɓa kawo hakan soyayya ce a tsakaninsu ba, saboda ta san Abdulkadir ba shi da zurfin ciki. Duk abin da yake muradi kai tsaye ke faɗa, wato dai shi kaifi ɗaya ne, musamman kuma a gidansu. Yana da karsashi yake yin komai, da a ce kuwa yana son Fu'ada ne a ganinta da ya furta, saboda shi mai fito da komai fili ne, musamman da duk tsayin shekarun ƙuruciya zuwa na hankali da Fu'ada ta mallaki 19 zuwa 20, hakan bai sa ta mallaki saurayi ko da irin na je kana yi ka bane ba, don rage kaifin damuwar zuciya yayin da mikin soyayya ya motsa. Yanzu da Fu'ada ta kasance cikin halin rashin sukuni, sai ta ɗora alamar tambaya, ko dai Abdulkadir ɗin ya furta mata yana son ta ne, yayin da ita kuma ba ta ra'ayin shi, yasa ta kasance cikin damuwa da jin labarin zuwansa. To koma dai menene, ta sha alwashin zuba ido da buɗe ƙofofin nazari a kansu gaba ɗayansu. Wannan kenan. Wasa farin girki. Kafin labari ya yi nisa, bara na kunna nutso cikin ainihin asalinsu, sai kuma littafi ya ɗora. Birnin Kano ne cibiyar zuri'arsu. A ƙaramar hukumar ɗan batta mahaifinsa Alhaji Hayati yake da matarsa. Shi ɗan kasuwa ne na kayan masarufi da yake zuwa kasuwar Dawanau yin cinikayya duk ranar duniya. Duk da kasancewar Malam Sama'ila ɗan dangi ne, sai Allah bai ba shi yawan zuri'a ba. Ishaqa da shi sunan Malam Sama'ilan suke kiransa da ɗan Juma, shine ɗansa na farko, sannan Hayatu. Su biyun nan jal Allah ya fuwace musu.
da yake Malam Sama'ila yana zuwa birni yana ganin muhimmancin ilimin zamani kasancewar shi bai yi karatun boko ba. Yana shan fama da mutane da kasuwanci kan haɗa su waɗanda ba sa jin harshenmu na Hausa. Don haka sai ya kwaɗaitu da san 'ya'yansa su yi wannan ilimi na boko don kada su sha wahala irin wacce yake sha. Shi ya sanya saka Ɗanjuma da Hayatu a makarantar boko bayan ta Arabiyar da suka yi. Cikin ikon Ubangiji da taimakonsu, yaran suka taso da hazaƙa har matakin kammala secondary school. Kai tsaye Ɗanjuma ya samu salewar mahaifinsa ya so makaratu a kwalejinsa a Datarima da ke ƙwaryar birnin Kano. Ya samu hayar gida shi da wasu ɗalibai suka zauna inda ya karanci education. To shi ma Hayatu da ya kammala karatunsa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya samu gurbin karatu a jami'ar Ɗanfodiyo da ke Sokoto. Kai tsaye matakin digiri ya samu a fannin tsumi da tattali wato economics. A lokacin Ɗanjuma yana daf da kammala nasa karatun ne tashin hankali ya ratso cikin rayuwarsa. Dukkaninsu suna makaranta labarin rasuwar mahaifiyarsu ya riske su, sun yi kukan rashinta kafin daga bisani su dangana. An kaɗa an raya Malam Sama'ila ya sake yin wani aure, amma ya ƙi saboda ba ƙaramin shakuwa ce tsakaninsa da marigayiya inda ba. Yana jin ba zai ƙara samun mata kamar ta ba. Wannan dalili ne ya sanya Ɗanjuma na kammala karatunsa da watanni 8 ya jajibo magana aure ba dan ya shirya ba. Burinsa na sanyin aure a wannan lokacin bai wuce na matarsa ta dinga girka abinci ana ba wa mahaifinsa ba, maimakon na siye da yake ko abin akushin abokai da ke fiddo abinci waje ana ci ba. Inda Allah ya taimaki Ɗanjuma kafin magana auren nasa ta nuna, ya samu sahalewar gwamnatin jihar Kano, aka ɗauke shi malamin makarantar firamare. Don haka aka yi biki ba tare da samun tarangarɗa ta kuɗin da za a yi hidindimin biki ba. Ya auri matarsa Ramatu 'yar nan cikin Ɗanbata. Ita ma ta yi karatun boko don gidansu na ɗaya daga cikin gidajen da aka yi wa tambarin boko. Ta kammala karatun secondary ne, kana aka yi mata aure. Ba laifi, tana da halin kwarai. Matsalolin da suka faru a zamansu bai wuce na yau da kullum da akan samu ba, wanda Hausawa kan ce tsakanin harshe da haƙori ma ana sabawa. Balantana ma zamantakewar mata da miji da sai an kai zuciya nesa duk tsananin ƙaunar da ake yi wa juna, kamar yadda ta ga mijinta ya ɗaukaka ɗan uwansa da mafi ƙololuwar daraja. Isa ma sai ta biya Rima a sha kiɗa da ita tare, musamman idan Hayatu ya zo hutu ko wani uzurin ya kawo shi Ɗanbata. A lokacin za ta ɗauki ɗan tanadi ta yi mashi irin su busasshen yaji da take daka masa ya sha kafi zabo, sai kuma busasshen zogale, gishiri, kayan ɗanɗano, mankuli da dai sauransu. Wani lokacin ma har kuɗi take bashi, abin da ya saya mata kima kenan a idan Ɗanjuma, domin ba shi kaɗai ba har Hayatu da ake yi domin sa, mahaifinsa da duk wani da ya san su ma haka. An yi wa Ramatu shaidar kwarai ta wannan fannin. Wasa farin girki. Shekarar da aka yi auren su na zagayowa, ta haifi ɗanta namiji wato Ismail, sai suke kiransa da Magaji. Tsakanin haihuwar da rasuwan Malam Sama'ila watanni 3 ne, sun koma cikakkun marayu amma ba ragwaye ba, sai dai a ce mazajen gaske. Bayan watanni 8 da rasuwar, Hayatu ya kama da garinsa na farko, sai dai inda aka samu matsala shine Ɗanjuma ya yi naci akan Hayatu ya samu mata ya aure, ya ce san ba aure ne a gaban shi ba, shi burinsa ya samu aiki tukunna, idan ma da hali yana so ya digiri na 2 wato masters kafin ya ɗauko magana aure. Duk bacin ran Ɗanjuma ya nuna bai so Hayatu ya karya tsarinsa ba. Duk da wannan shine abu na farko da ɗan uwan nasa ya nema ya kasa masa. Bayan Ramatu ta yaye Magaji, sai ta sake samun wani ciki. A lokacin ne kuma Ɗanjuma ya tafi ƙaro karatu a jihar Bayelsa da ke kudancin Nigeria. Da yake a zaman jiran sakamako da Hayatu ke yi bai yi shi a banza ba, yana ɗan taɓa kasuwanci irin na mahaifinsu, amma shi a nan Ɗanbata yake harkokinsa, don haka yana taimakawa matar ɗan uwan nasa da abin da ya kakare musu. Ɗanjuma na can Bayelsa ne Ramatu ta haihu, a wannan karan ma namiji ne. Daren suna Ɗanjuma ya zo Kano, wanda kafin haka
wanda kafin haka ta faru tuna Hayatu yayi masa siyayyar kayan haihuwa. Dama rago ba matsalar su bace ba saboda suna kiwon dabbobi a gidansu. Washe gari yaro ya ci suna Abdul Rauf. Ranar soye ɗan Juma ya koma Bayelsa saboda yana da jarabawar da za su fara a kwanaki masu zuwa. Wannan kenan. Lokacin da sakamakon Hayati ya fito ba karamin farin ciki yayi ba ganin irin scores ɗin da ya samu, wato da makin da ya samu a kowane darasi, wanda abu ne mai matukar shayar da mamaki a wurin ɗalibai da ma malamar jami'ar, domin ba karamin nasara Allah ya bashi ba da bai samu carry overs ba, wato dai wani naƙasu a sauran darussukan da aka yi musu a baya. Ba shakka basira da hazaƙar su a jininsu take, domin shi ma ɗan Juma hakan take. Tun kafin ya baro Sokoto akwai wani malamin sa ɗan nan jihar Kano da ya masa alƙawarin matukar ya samu sakamako mai kyau zai yi ƙoƙarin sama masa aiki. Dan haka lokacin da ya karɓi sakamako kai tsaye ofishin malamin ya wuce ya kai masa, wato dai Malam Ɗahiru. Nan ko ya taya shi murna ya kuma faɗa masa bai mance da alƙawarin da ya mashi ba, ya bashi lokaci, yanzu ana kakar zaɓe ne, komai ya tsaya, gudun kada a kafa sabuwar gwamnati a yi waje da ma'aikatan da tsohuwar gwamnati ta ɗauka, kamar yadda haka ke faruwa a ƙasar nan. Shi kansa ɗan Juma ba ƙaramin farin ciki ya ba a lokacin da ya dawo ya tarar da sakamakon da Hayati ya samu. Ya sa masa albarka da fatan Allah ya sa ya samu aiki da wuri, ko anan ma sai da ya shigo wa Hayatu da maganar aure. To anan zan tsaya ta cikin shirin muryata, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna So ya ƙare, wanda Bilkisu Abubakar S. Bili ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su tuntuɓe mu ta dandalin sada zumunta na Instagram akan Salbas Official, ko kuma Facebook akan muryata, ko kuma ta WhatsApp akan 05035300996, ko kuma ku danna alamar ƙararrawa don ku yi subscribe akan wannan tasha tamu ƙayatacciya mai sa muku nishaɗi, wato Salbas TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam. Maganin hawan jini kyauta daga tashar Salbas TV.